tafiyar ba za ta yi ba. Komai na duniya malam sai an sanya mata a ciki, ga mai bidan nasara ko sha'anin mulki sai an gasa ciki. Mata iyayenmu yayyanmu zagin su na ce naki, ciki da matanmu kannanmu ƴaƴanmu suna da maki, tun babu su. Ta ya zan yi tafiyar babu ku? Yanzu na ɗau alƙalam, mata gare ku na ce salam, shannun ku sai dai ai kurum, a kai ku ya bi cikin galam. Aminu Sharifai ne, mata na ku ne, na ku ne ba sake, na ku maza ta gabo gaba. Mata, akan ku nake shauki mata, ga manyan